so a haka za ku bar shi. Kuma rubutun zai iya bambanta, ma'ana kai ka ga ba don't keep activities din suka sama ba, amma me dole za ka ga me destroy every activities as soon as the user leave it. So wannan dole za ka buɗe shi. Wannan shine step na farko. Bayan ka gama sai ka zo ka shiga cikin VPN naka. Shi wannan VPN din da kai downloading, wato Tabo VPN naka. Idan ka tashi za ka je ka shiga cikin wannan Tabo VPN, misali ga Tabo VPN na buɗe wannan mai kaman zoma, za ku jira ya buɗe. So da zarar ya buɗe, me za ka yi anan? Za ka nan connection za ka zo kai da wata ƙasa. Domin shi amfanin VPN na gaya muku zai canza ma location, ya canza mana IP address naka. Idan kana a Najeriya kai connecting da kowace ƙasa, da zarar ya connecting zai nuna ma cewa kana wancan ƙasan ne, ko da tracking ɗin wayanka ake so a yi. Idan kana Najeriya ne ka canza shi zuwa ƙasan China, so wannan VPN ɗin ko da an duba zai nuna alamun cewa mai kana China ne. So za ka zo ka taɓa gurin nan da hoga an yi alamun duniyan nan. Bari in ƙara dawowa sai mu nuna muku shi. Gashi nan gurin da hoga an yi alamun duniyan nan. So mutum zai zo ya taɓa nan. Idan ka zo ka duba nan za ku ga all location nan na ƙasashe daban-daban inda kake so ka yi joining da wannan ƙasa. So kun ga wannan ga United Kingdom, Netherlands, Singapore, Canada. Amma wajen ɗauko VPN location ɗin, make sure ka ɗauko light one. Saboda idan za ka yi connecting da country, kun ga kamar nan gashi nan New York, dole sai ka biya kuɗi. Za ku ga gashi nan start free. Idan ka taɓa alamun kun ga nan gashi nan sun sa payment method, dole sai ka biya kuɗi. So amma wannan already free ne. Za ku ga nan ga VIP alamun wannan ɗakulan king ɗin shine take nuna alamun sai ka biya kuɗi. So kun ga waɗannan na free na taɓa joining da su. So gurin nan za mu zo mu connecting da United States San Francisco. Misali gashi nan inda aka sa mana United States ɗin nan. Bari mu koma. Ya fito? Yawwa. Misali nan inda aka sa United States. Wannan gurin da aka sa United States gashi nan San Francisco. To nan za ka zo ka taɓa ka zaɓi wannan United States ɗin, gashi nan na zaɓi United States. So kun ga sun ce Tabo VPN want to set off VPN connection that allow me it to monitor your traffic, sai ka danna OK. Za ku jira ya connect, za ku ga zoman ne yana gudu. Gashi can kuma za ku gani a sama ma ya fito. So kun ga yayi connect. Wannan kun ga ya sa connected to United States. To yanzu location ina nuna cewa ina United States. Nan gurin za ku ga alamun dan makulli na a sama, ga duk wanda ya san VPN ya san haka. Sannan can ga alamun zoman can ya kwanta. So wannan shine me VPN din ya riga da ya connecting zuwa United States. Sai gashi nan. Kun ga gashi nan connected. Sai ka zo ka fito gaba ɗaya. So idan ka fito za ka zo ka shiga cikin menene wannan Tokyo application din. Amma fa before ka shiga wannan Tokyo din, ka tabbatar da cewa ka riga kai connecting da wannan VPN kuma ka je ka saita gurin wannan bill number din komai da komai. Sai ka zo ka shiga cikin wannan application naka na Tokyo. Misali ga Tokyo na shiga. Za ku jira ya buɗe. So idan ya buɗe za ku ga abubuwa nan. So kuma kai da yake in mutum farkon buɗewa ne nashi, ba abin da zai nuna mai kenan ba, za ka ga sun sa masu setting nashi na za ka sa number wayarka. So za ka zo ka taɓa nan gurin da aka sa mi ɗin nan mutum zai zo ya taɓa. Wannan gurin da ko ga an sa mi ɗin nan, to shi mutum
danna wannan gate kun ga sun sa you earn 1 TikTok credit, so zaka dinga samun wannan credit ne kana samun sa misali barin ƙara yin minimizing zaka dinga samun wannan credit ne ba adadi, amma da zarar ka fita daga ciki su shikenan na ranar nan ya riga da ya ƙare. In dai akan samun wannan free credit din ne sai ka ƙara koma sai ka ƙara danna get, so haka zaka dinga samu, amma make sure me sai ka yi connecting da VPN din nan, dole sai kai connecting da VPN. Bari in yi minimizing din sai kuma so kun ga yanzu ma gaba ɗaya gashi, so bari in ƙara yi magana. So kun ga gashi yanzu zan yi sa please wait, to kun ga ya riga da ya sa min fail. Kun ga maybe kila menene fitan da ne ya riga da yawan disconnecting, amma bari in ƙara magani in ne minimizing sai in koma. Have you ever used public Wi-Fi? Your data could be exposed. HMA VPN protects your personal identity and keeps snooping eyes off your online activity from everyone. Become untraceable online with HMA VPN. Install now. Yawwa, to kun ga advertisement din ya kare, zaka zo ka taba gurin cancel din sai ka cancel din wannan advertisement naka. Misali mun danna kun ga abin ya riga ya safe. So wannan dai shine hanyar da zaka rika samun wannan credit, domin da wannan credit zaka yi mai wannan kira. Make sure ka riga da kayi menene ka yi minimizing before ka ƙara danna get, saboda zaka dinga samu ne babu adadi, kana yi kana samu ba adadi, amma da zarar ka fita ka samu matsala shikenan na wannan free a ranar ya ƙare sai wata rana. Kafin mu fita daga wannan bidiyo, farko kuma riga ku da kun gani zaka je kai download din Tokyo application, sannan zaka yi download din me Turbo VPN. Zaka zo ka shiga setting na wayanka, ka tafi gurin da kaga an sa ma setting about phone na wayanka, kuma zaka nemi gurin da kaga an dan bill number nan, zaka tattaba wannan gurin bill number din har sai sun mai da kai developer. Daga nan kuma zaka je ka shiga developer option, a cikin wannan setting naka ka je ka bude menene na disrupt dukkanin wannan activities da kun riga da kun ga yanda abin yake. Sannan mun gode muku sosai, amma kafin nan mu ci gaba, kafin mu fita daga wannan bidiyo bari mu shiga mu gani idan credit namu ya kai sabon credit za mu gwada muku kira ku gani, sannan za mu duba muku balance na me na sim namu ku tabbatar da cewa babu, kuma ku tabbatar da cewa wannan abu yana yi. Amma akwai wata hanyar da in ka ga dama za ka iya samun wannan credit shi a cikin wannan application. Bari in ƙara gwada dai ko so ɗaya ne mu ga zai idan zai yi. So tunda kun ga bari in fita gaba ɗaya. So kun ga na riga da na fita, za ku ga yanzu ba su samun free ba. So almost za ku ga yanzu gashi ina da 8 credit, da 2 credit ne. Kun ga yanzu na samu almost na 6 credit. To kun ga akwai gurin da aka sa daily check in, ina tabbacin cewa shi ma suna bayarwa, sai dai kuma idan da na riga da na samu nawa, amma bari mu gani. Fail to connect, please check your network connection. Bari mu gani. So dalilin da yasa abin da maybe ina jin ko laifin network ne ko kuma data ta ƙare,
shine dalilin da ya sa wancan din amma wannan shine takaitaccen nan da za a yi ka samu a wannan credit. So kun ga nan gashi nan kuma sun ce earn 20 credit for each invite friend. Idan ka je kai invite din wani zaka samu credit, idan kai completion offers ga 1000 credit zaka samu. Kun ga gashi yanda abin yake. Kuma nan ga connected button, idan ka kalle dan short video ne nan ma za su biya ka yau. Na shiga cikin yawwa. So kun ga yanzu gashi na samu wannan na daily check-in din. To idan kaga dama zaka rika taba wannan daily check-in din, shi ma kullun a daily check-in din nan za su baka. So bari mu dan jira mu ga advertisement din ya gama. Purchase your tracks today. Ina shi ne yana sacin. So za mu jira wannan advertisement ya kare na 5 seconds ne already, kuma gashi na a ƙasa yana tafiya. So kun ga ya kawo mu advertisement na application. Tunda ba bukata, in kana bukata zaka iya install na wannan application a matsayin advertisement ne, kuma baka bukata zaka iya back ka kyale shi. So kun gani a daily check in na samu 1 credit, da ina da 8 credit amma yanzu na samu ya zama 9 credit. To kun ga yanzu ina 9 credit kuma zan iya yin kira. So bari mu fito ku gani. Saboda haka hanyoyin da zaka samu ga sunan da yawa idan ka duba zaka gani. So before na bari mu shiga mu duba muku account balance namu, ku tabbatar da abin da muke nufi, domin cewa ba ni da ko biyar a cikin account dina na MTN dina. Amma bari mu duba mu gani sai mu making din call. So kun gani almost mami muna da minus 49. Kun gani gashi nan MTN M4 ne, gashi nan minus 49 ne, almost ma ana bi na rance. So idan ka tashi kuma zaka zo ka shiga cikin wannan application din. Yau to kun ga gashi yanzu zai bude shi. Ya ma riga da ya da bai minimizing din. Bari mu jira yau to kun ga yanzu ya bude. So yanzu idan zaka yi kira sai ka tabbatar da mun credit din naka ka hada kamar guda 9 nan, amma kullun zaka iya yin credit din nan ka tara da yawa ko guda 1000 ne ka basu. Daga lokacin da aka ce baka da kuɗi ko kana cikin emergency ne, zaka kawai kaga sai ka dai kai making din kiran naka, ba wai zaka takura ba ko da yaushe ka riga yi. In ma ka ce zaka riga yi ko da yaushe din babu matsala. So zaka zo ka taba gurin nan da ko ga an sa call, misali gashi nan wannan gurin, bayan ka tara credit din kenan idan zaka kira sai ka zo ka taba. So kun gani akwai country code naka, sai suka ce me zaka sa number waya wanda zaka kira. Idan kaga dama zaka iya sa number waya ana, amma dole tunda da country code ne, idan number wayan 07022556688 ne, so zaka cire wannan 0 na farko, saboda mai country code naka zaka fara kawai da 70 sai ka ci gaba da sa number. So idan kuma baka rike number ba kana so kai adin, zaka zo ka taba gurin nan da ko ga an yi alaman adin number, zaka dubo ta a kwantar naka in zaka yi kira sai ka zo ka taba gurin. Da zarar ka taba za ka ga sunan sun kaka nambobin contact naka na wayanka. So bari in yi sacin misali zan gwada kira. Yau gashi wani zan kira wani. So bari in taba zan kira wannan. So kun ga wannan number sai mun adin ɗinta. So zaka danna wannan kira. Yawwa to kun gani cheap call 7 credit. So shine zaka zo ka taba. So yawwa kun ga anan sun ce me, please turn off VPN service when you make a call. VPN service may cause bad call quality. So kun ga anan sai suka ce sai ka kashe wannan VPN naka. Ta yaya za ka kashe wannan VPN naka? Shine wanda kai connect da shi, wato Tabo VPN. Amfanin shi wannan Tabo VPN shine idan za ka yi clicking akan wannan credit, dole sai ka yi connecting da wannan VPN. Amma kuma idan za ka yi making din kira, ba za ka yi connecting da